Za a gudanar da babbar sallah a faɗin Najeriya ranar Laraba 28 ga wannan watan na Yuni da muke ciki, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kazalika za a yi arfa a ranar 27 ga wannan wata a ƙasar Saudiyya. Wannan yana zuwa ne biyo bayan ayyana wannan rana ta Litinin da muke ciki 19 ga wata a matsayin 1 ga watan Zulhijja, wanda kwamitin duban wata na mai alfarma sarkin musulmai Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya wallafa a shafinsa na Twitter kamar yadda kuke gani a wannan rana, inda ya tabbatar da cewar yau 19 ga watan Yunin da muke ciki, wato a wannan rana ta Litinin shine 1 ga watan Zulhijja. Kazalika kwamitin ya ƙara da cewar mai alfarma sarkin musulmai yana mai yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya fatan alkhairi da fatan mun shigo cikin wannan wata cikin nasara tare da fatan fita daga cikin wannan wata cikin alkhairi. Kazalika wasu rahotanni a gefe sun bayyana cewar hukumomi a ƙasar Saudiyya sun bayyana ranar Talata 27 ga wannan watan da muke ciki a matsayin ranar da za a gudanar da hawan arfa. Sai dai ko kuwa naku ɓangaren wani shiri kuka yi wa wannan babbar sallah mai gabatowa wato sallar layya?